faruwa ne? Mutane na ga sai gudu na suke. Ko babu wando a jikina ne? Ai kuma naga akwai wando. Riga ce babu? Ai kuma akwai riga a jikina. Ko takalmi ne dai babu? Akwai takalmi. To me faru da ni ne mutane suke ta guduna? To amma ina ganin gawo in su can a can gurin maran jan guda su. Ba guda su. Yadda ma za a yi abubuwa da sun jagali a garin nan. To dai kai dai ka faɗa ne. Kuma kai shi goji ana cin wani yanayi wai ka tsallake wai ka tafi wai farauta. Ana wannan yanayin a garin nan wai. Kai fa na faɗa ma damuwarsa ce shi ina ruwansa. Baka sani ba. jiya fa wani abokin mani ya zo garin nan. Kai dan Allah haka suke abokinsa ne. Kodda daga Lagos ya dawo. Na shawo kwana kenan muka ga cibi zai. Mun dai ma muna gaisa. Yace ina ma ni kayya kaza da kaza da ce wallahi ai kaji halin da ake ciki. Nace to yanzu abin da za a yi ka je gida ka huta ka dan yau ka aje da kakka sai ka zo mu haɗu ma gaya ma halin ma da ake ciki ma da ma tunda hi bai san komai ba. Kai gaskiya wallahi. Ya to kai gaskiya. Mun ba hakan ai abun ka gane. Kware kuwa. Shine kaga yanzu mu ƙara yawa. To za ka ganshi kana ganin sa fresh fatar sa kana ganin sa kasar ka birne yake. Baya ba shan kunun nan ba tuwon nan da waye. Ni fa buri na a ɗeba aljinin nan ko a watsa abba. Yo kuma yalla na kawai. Ayin Allah da ai abun ya zo ƙarshe. Biliyani. Rana ya gida alhamdulillah ya gajiya a ba sai na zauna ba yana ba nan kan da shine ba ga fatan ba dan munni na ya gani ya gida dan tashi mu dan yi selfie domin abokaina na Lagos su ga na zo gida me wani kalbu hoto selfie ina dora abokaina na Lagos za su gani to a tani ma ba za ba ni ba to bari to yawa masha Allah to ka ce yanzu dai za ga ma sama yanzu a ka Lagos ba in kana da ba abinda ba za ka ikon Allah munan abin bai zo mana nan ba to wato ka san me duk ba ma wannan ba ma Musa tunda kai ne wayewa da karfin mana to amma yanzu kamata yayi mu je ka ga mani tukunna halin da yake ciki sai ka zo mu zo na mi ma bayani koya ka ji aboki na amana ba to gaskiya to amma zancen tafiya Lagos fa tana nan zamu kai magana a gida gwagwata ce ba komai to ai ni ma ba za a yi ba ni ba yi ina Lagos din mana kai ma zaka je Lagos sosai ma kuwa a can fa Lagos in aka yi sata kashe mutum ake a yadda shi a titi kai a ba zan je ba ga man to tunda ka aka dan yi wasa da ba kana wa a Lagos kisa ake in dai ka taba kayan mutum ka kashe ka a yara yar ka zan ne ka je mu ai ma na dan amana haka abun yake abun fa ya kai makura fa sarki wallahi tallahi na tausaya ma kai billahi laziman idan ya ganka hire ka ji alquran kai abun bai min dadi abun ya wuce fa duk inda kake tunanin sa wow ka bari je mu gani na gani din sai ku bar labarin a dama Musa ne fa. Musa ka gudu. Ayyo, Musa ne. Musa ne Manu. Sannan Musa dan kutumar ubanka Musa.
haka abin yayi muni? Haka abin ya muni? Sannan haka abin ya muni don kutumar ubanka Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ka Manu? Me ya same ka? Abin da ya same ka shi ya same ni. Manu, jiya na da ina ta neman ka. Jiya na dawo duk ina ta neman ka. Musa. Manu, haka ka zama? Musa dan kutumar ubanka haukace wa kai? Na haukace ko ka haukace? Ka haukace ko kai na haukace? Mu je gida to Manu. Mu je gida to Manu. Jiya na dawo. Jiya na dawo. Mu je gida Manu. In samu wani abu in baka ka ci ka sha. Zo mu je gida. Mu je gida in baka wani abu ka ci ka sha. Ka ci ka sha. Aji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biliya! Biliya! Wannan wani irin kaya ne? Sai wari suke a jikinka. Wace irin hula ce wannan? Ga gashi ka tara Manu. Ya ka zama haka ga wasu abubuwa akan kaka. Gaskiya da matsala. Musa? Na'am? Zo mu je gida ne mama magani. To mu je gidan. Ni za ka ba maganin ko? To mu je gidan. Inna lillahi. Biliya? Afuwa ko sallama ban ma ba. Firgita ne. Biliya? Ka ce min mani ya samu cin kai? Na ɗauka wasa ne? Ashe abin haka yayi muni? Ai abin ma ya ci uban haka. Haukan mani. Na kai shi gida. Ba ni labarin menene ya haddasa wannan masifar. La haula fi sha'atillahi. Sai ka tuno min abin da yake damuna a cikin raina. Wato kana ji man Musa? Abin da yake faruwa ba wani bane silar wannan abu. Ina yarinyan nan Abu? Ni na san Abu. To yarinyan nan Abu ita ce silar wannan abu. Shi yana santa. Da yake santa ka santa da tara samari. Wancan izo wannan izo ka kaya. Sai aka samu wani yaro Abba. Ita shi take so. Shi kuma Abban nan ba kowa bane kanin goje ne. Kai kuma Manu sai ka je kalaftawa Abba asiri. Da kalaftawa Abba asiri shi kuma goje sai ya je ya samu wani ana ce masa Irami Aljana. Sai aka kai koma kan mashekiya. Sai aka dawo da Manu wannan asiri. Shikenan Manu tun daga lokacin nan ma ka sagara kan Manu hauka tuburan ibu wancan idaki wancan tsohuwa ta fito imake ta shiga gida an dora tuwo da miya ibaran. Tunda an san wanda ya aikata wannan abu, me yasa ba za a je a same shi a karya abun ba? To ai yanzu akan gabar da muke kenan. Har gidan shi gojen mun je muka samu matarsa wai kayya za ta kulle ina za ta je ita ta sani. To ai yanzu ba ma ya gari wai ya tafi farauta. Mu za a nuna farauta? Mu ma fa tsofaffin mafarauta ne iyayenmu da kakanninmu. Kuma dai ko mu za a nuna shiga daji? Wa ina? To za mu shiga mu shiryo mu fito mu ma in dajin ne ma za mu iya bin sa. Akan Manu na ya dauki alƙawarin kome zai iya faruwa a cikin garin nan. Billahi lazi sai an karya wannan asirin. Saboda mu abin da muke so mu asirin a mai da shi kan Abban. Wai abun ko ita ce tsohuwar budurwar ɗahe? Kuram. Wato ni ba Abu.